takurima kanije mu burji mushirje mu dai yana nan kuce diji yana nan suno ban hausa ganga alisafin kina ta kunga bane ta kunda wa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro jigura ko wana da mafari Mata ce da mayafi na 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 kulle da kulle harshe da hakuri mata ne da mabulje mushir zamo dai yana nan kuce diji yana nan suno ban hausa ganga alisafin kina ta kunga bane ta kunda wa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro jigura ko wana da mafari ko wana da mafari kai yaro ya Allah ka sarki ke da madoki ke maza duba mudubi ma ta ce da yawan sura ko kuma ki da ma'auri to kwarya ta kwarya in ka jinki na kan dutse ta kauce wa mafari tare ku ji zancan nan ƙarya ba ta da annuri saurana ta da kwanguri motar da muke turi in ta tashi tana turi yanzu za ta fada zo na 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 kulle da kulle harshe da hakuri ma ta ne da mabulje mushir zamo dai yana nan kuce diji yana nan suno ban hausa ganga alisafin kina ta kunga bane ta kunda wa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro jigura ko wana da mafari kai bashir bai kin mutane ya saba da makwabta ne bashir mai taimaka ne ya huda wa mutane ne bashir yam duk mutane ya duba wa diyaye ne yana safa su sune ya tattaka mataki ya dace da mafarki ya inganta makwanci to bashir da maluma hirar ka ce har saudiya har nan gaba zai kai babiya inga ta wada inga zuma shafin gaba to sai mai karatu na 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 kulle da kulle harshe da hakuri mata ne da mabulje mushir zamo dai yana nan kuce diji yana nan suno ban hausa ganga alisafin kina ta kunga bane ta kunda wa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro jigura ko wana da mafari to mai dadin zance mai murya kwance dan malan ne ji kan malan ne mai san Allah ne mai san kawa ne mai addini ne mai kishin jama'a ne yaro gwadi baban ka baban za shi gwada min kai yaro gwadi yayan ka yayan za shi gwada min kai kai nuna aboka ka abokan sai su gwada min kai yayanmu yana sallah bai bata wa mutane ba bai cuta wa makwabta ba bashin jama har sashi zance ne na mutanen zariya su ne suka sa mai maliya bangon talaka a wan duniya na dauki ciki na ne ni a baitin da na ci mai kafiya a zan kai wa makwabta na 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 sabalele na kulle da kulle harshe da hakuri mata ne da mabulje mushir zamo dai yana nan kuce diji yana nan suno ban hausa ganga alisafin kina ta kunga bane ta kunda wa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro jigura ko wana da mafari mushir zamo diji ne masa dijin jama'a dijin kasa edi da rabo farko ka samu yaho ka samu ta karbi rabo Allah ya muji cikin sanyi an kanka tabo turawa sun ce ayaba maka ka ga maza kai dan daka ka zama turmin shalaka ka ga kudi ka dauka ka ga matoshe barraka
tafiya ɗan mudinka bashir jama kyautar mai duka kai ka fito kofar daka al'umma sun ce duka gwamnan gobe a bar maka Allah shi zai haka kaga maza ta furgita kaduna da ke waye ku kun jike dan gwamnan gobe bashir jama mai takanda mai biya allo mai rubutu kaduna da ke waye ka sai zama zamanin kara ana ana dai takanda sai ta bi allo sai ta wasa ana ana mai karatu sai kaga ya sauke izin sa a bar mu da masu zantan dan farni ma mu mutanen keri kaduna da ke waye ku kun jike dan gwamnan gobe bashir jama mai takanda mai biya allo mai rubutu kaduna da ke waye ka sai zama zamanin kara naziru da ke kida ne ga mutane masu zane Allah ne ke mutane su ko mutane su dukwane idan har yau da rane ba mu cikin cutar mutanen jeri kaduna da ke waye alaba take dan gwamnan gobe bashir jama mai takanda mai biya allo mai rubutu kaduna da ke waye ka sai zama zamanin karatu bashir jama mai mutane mai hikima ajiyar mutanen kedi Allah ya samu dace amin